أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. يوم 20 جب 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 زوات رمضان wato Allah ya bada dama an yi goma na marmari amma goma na wuya yanzu gobe za a shiga goma na daukin sallah na to Allah sa suratul fatiha jiya Allah ya ba mu iko mun sauke tafsiri da muke cikin boto idrayo nawa ne ga wata yau 20 ga watan Ramadan hijira na 1445 30 ga watan uku shekara ta 2024 rana ta da shekara amin wato Allah ya ba mu iko tausiri da muke cikin Ramadan Allah abana ya ba mu iko ranar 19 ga wata an kai ƙarshen suratul nas kuma a cikin ranar 20 an fara da suratul baqara Allah ya jafa nan mu ya sa kuma mu yi aiki da shi ke da yadda za can bayan kai don albarkar qur'ani Allah shi mana budi da hasken duniya da ta lahira yace bismillahir rahmanir rahim a saurara ayatul lahi kodai ke ya kamata in gabatar da sanarwa in na kama karatuna ba wanda zai daga mun kafa mun tidar muna cikin suratul fatiha kamar yadda malam sahabin qur'ani ya karanta wanda ba Allah ne wanda har abadan ne ba a fadar sunan shi kuma ba a ganin sunan shi sai wanda ya domin shi yake ganin sunan shi ya san shi ko ni ma a gigice ake ba da sunan duk lokacin da zai aiko sadaka a to sai a zo min da sunan amurde a miƙe abin nan to kuma yana sadakan tsakani da Allah a ƙasashe daban-daban yana yi a Najeriya yana yi a Nijar yana yi a Chadi yana yi a Kamaru ba inda hannunsa bai zuwa kuma Allah ya saka masa da alheri Allah ya albarkaci zuriyarsa Allah ya ja kwanansa inda yake samu kullum Allah ya buɗa ya buɗa ya buɗa ya kulla wahala mu kuma da yake ba mu ma Allah ya ba mu ya ba mu kuma mu bayar mai koyi kamar sa don albarkan qur'ani ina wuce ne ina wuce ne wuce ne wuce ne na mulki ma Al-Hassan Lamido an ba shi 1400 malam Aminu inda ko gidansa Allah kuma da Aminu inda gidansa sakatare Aliyu ya bi wai to 1250 duk wanda ke neman kudin sai je wajen kuma ran karka zuri na Sulaiman Adudu Angu 1200 ya aure yazo malam sahabi 1200 malam Musa Liman ina yake to malam Musa Liman 1200 uke ne ina 1500 yawa kungiyar menene su Salim a walin Imran wannan da karuta karan fada da ba daidai ba sai bari fadi ta na gani wanda ta kungiyar biye wannan eh na tuna wani wato kungiyar su Salim ina su Salim Abdullahi na cikin kungiyar ku na masu gyaran nan masu daukan karatu 1200 bacci bacci ku ce boduka ina malam gali to malam gali malam Adamu ina malam Adamu to
samaki malam samakila malam yakubu malam husaini usman liman kowanne da na kira yana da 2020 dallo wane ne o dallo an goma azu kada nan zaka ga imrana kashi hana ma zai ga imrana sai abi haka ji ma ga imrana ya ga imrana to usman ladan ina yake babana to zai ga imrana Alhaji Hassan mai kasar shikan ya gani Adam dan Fulani ina da wannan Fulani driver to Zaruddin Ayatullahi Musa ne fa kaga sai karatu nan da kwance yan uwa ba mai taba ni eh yawa marayu kuma masu ciyar da marayu su ma sun bana sun ware 200 da 23 kai ka sada 50 kawai za su ciyar da marayu wanda ma ba ina da maraya na hakika to yake wurin su yayin bayani ya ba shi masu marayu yawa daga kai na zuwa kafin jin marayu duke a to yawa mana ba ta gida sunan ku na duwan su a imrala mana driver bai da brabe kira sunan shi ba shi na nayin da nayin to mala kai duwan su a to shi ne kaman su la ki da ajen da amma mala kai kana je to abon kai magana da shi Allah saka da ke Allah saka da ke Allah saka da ke da shi bai kai abu da hakuri amma kuma alish ke aje da kala ma da kala yace suratul fatiha to wannan sura ta fatiha ita yake mata alai salatu a ce ita ce farko domin an ce fatiha bude abu eh tunda aka ce suratul fatiha suran bude abu to budewa wanda za a bude aka kai shine farko kenan ba za a ce sura nan 110 wani abu sai kira ita ce farko ba aka ce suratul fatiha suran bude karatun qur'ani kuma a lamba da aka zo aka ce ita ce ta daya bakara ita ce ta biyu to ya za a ce kuma a sauka nan 100 da wani abu ita ta fara sauka wanda akwai ruduwa cikin harkar sai ce suratul fatiha ma'anar suratul fatiha surar bude karatun alqur'ani sai ce bismillah sunan Allah in zaka yanka sunan Allah in zaka ci abinci sunan Allah in zaka rufe kofa sunan Allah in zaka rufe daki sunan Allah in zaka shiga bismillah duk abinda zaka yi ko kofa zaka ja ka kulle ka ce bismillahir rahmanir rahim dan dan Allah ba mai budewa sai dai in kai ka zo ka bude kayan ka bismillah da sunan Allah Allah arrahman mai tausaya ma bayi arrahim mai jin kai kaji kaga Allahu a cikin bismillah ya fara fitowa magana in ka zo sallah ka cire bismillah wanda yahudanci ne kuma maluman nan suna tuka suka ce duk wani abin da ka fara yi ba bismillah ba alheri a cikin hadisi ingantacce ta sun ce babu wani abin alheri abin da ka fara ba bismillah ko abta suka ce kekere to ka zo sallah ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ka bar bismillah وإن كبر بسم الله أنان إن كذو سيكتش الرحمن الرحيم مالك يوم الدين بأفكنا بأفكنا أفكنا إياك نعبد وإياك نستعين هلكنا إذن الصراط المستقيم بيركنا سيكتش الصراط الذين أنعمت عليهم شركنا غير المغضوب عليهم ولا الضالين بقجنا أنا لي بسم الله إن كتش بسم الله الرحمن الرحيم هذا آية كذا كمان تبالي يكرم الحمد بوديا يا تبتا لله تعالى رب العالمين ubangijin kowa da kowa saboda ka in zaka yi roƙon Allah fatiha ya ishe ka ga Allahu a ciki ga Ar-Rahman a ciki ga Ar-Rahim a ciki aka sake jaddada lillahi a ciki sai aka zaka jaddada Ar-Rahman Ar-Rahim mai rahama mai jin kai sunayen Allah aka faɗi a ciki shi yasa duk lokacin da zaka yi kaga maryama ce in kai sallah ka karanci fatiha kafa bakwai duk bukatar ka Allah zai biya suka ce ka karanta kafa bakwai bukatar ka zai biya dalili gashi anan zaka ji bismillah sunan Allah arrahman mai jin tausayi arrahim mai jin kai alhamdu godiya ya tabbata lillahi ta'ala rabbil alamin ubangijin kowa da kowa arrahman arrahim arrahman mai tausayawa da yawa yana tausayawa da yawa arrahim mai jin kai
مالك يوم الدين ranan da ba mai cewa uban iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maliki shine mamallaki yawmin jini ranan sakamako wani mutum yazo yace shine shehu tijani wani mutum yace shine abdul qadir wani mutum yazo da qadir kido yace shine kaulaha har ya ce wannan har ya ce har ya ce har ya ce iyyaka kai kadai al iyaka wa kullu al-muqaddam iyaka kai kadai Allah na abudu muke bauta ba ma bautan kowa sai Allah wa iyaka kai kadai Allah nasta'inu muke neman taimako Allah ka taimake mu kai mana magani kan ta'addan cikin gida da waje don albarkan Qur'ani don albarkan wannan wata na Ramadan Allah ka tona musu asiri duniya da lahira me kace mode ne da siratan mustaqim kana jin fatiya ba kace ka godewa Allah ka gode wa mai jin kai Allah mamallaki ranan sakamako kuma ga nuna cewa daga shi baka bautata ma kowa daga shi baka neman taimako ga kowa ina wani addu'a da ya wuce wannan sai ka ce ihdina Allah shiryarta ne ihdina Allah ka kintsar da as-sirana titinka al-mustaqima mai gege musulunci as-sirana hanya al-mustaqima mai gege ba kwata zuwa wani karkata a cikin musulunci kai musulmi ne ba dan kungiya ba kai musulmi ne ba dan kungiya ba dan kungiya mushriki sirama allazina ana amta alaihim wa ghayril maghdubi alaihim waladdallin idinaka shi kace da kici idinaka shi da mu as-siraqa kici al mustaqim mai kyakkyawa sai ka bada sifar hannu siratal ladina hanyar wasu bayi da an amta alaihim kai ni'ima akan su minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihina wa husna ulai barfi ba kaji wanda ke so kai abokanai da su kana duba aljanna na fadar kai ce shine annabi idris ai kai kaji da natin da ke kaji washuhada kana taba da kai ce ni ne sayyidina hamza har ka tayi gidi sirakan lazina hanyar waɗanda an amta kai ni'ima alaihim akan Allah kai ni'ima akan ghayri al-maghdubi ba wanda kai fushi da su ba wanda suka yi tallan qawaidi da ahlali da buhari da muslimu da tijaniya da qadiriyya ghayri al-maghdubi waje to dan tijaniya mai suke fadi iskanci لا إله إلا الله كم سبب جميع لا إله إلا الله أنشي كفر لا إله إلا الله كنا تليني أي واجه كفر لا إله إلا الله كنا تليبا كوسونا كوبان كني تكر ميجدا أنا تكر ميجدا تكر ميجدا تكر ميجدا كي تكر ميجدا تكر ميجدا إذا كما لدي من الشبان ذات الشبود كالجي كوري لا إله إلا الله أقوي ولي كلمة دي أنا شدي الله ني أجيبا الله ني أجيبا ba a ce kai izgili da shi ba yi kuma ba a ce ka taru ku taru ku yi ba da sallan ashar da wannan abin duk ɗaya ne da sallar tashahhud da ake haɗuwa duk ɗaya ne tahajjud babu inda aka ce sai Ramadan tsawon shekarun rayuwarka ka bar duniya kullun tahajjud kake ciki kullun tahajjud kake ciki babu inda aka ce kai jami'i ko da matar ka ce sai nata kai naka ita ka ji kai baccinta a taru wani ya kerarar murya wannan naku ne kawai na rashin kunya na neman suna ta kwanne wani hannu shi ne haka a biya shi shi a ɗaya ce da daddare wa minan daidai ya ce fata hajjar ne ka yi gumi da karatun ƙur'ani ko ɗin si kake ku ciki kana karatun ƙur'ani sai ka yi gumi fata hajjar ne a yi gumi da shi na fi latar daga ƙari ne ba wai na fi ba ƙari ne gare ka kada jabe tunubuhum anil mazaji yace ya da kuna rabbahum khawfan wa tama'a to ka zo ka mana wai la ilaha illa allah ai la ilaha illa allah lakad dunya da lahira ka je ce ba la ilaha ba me ce kai la ilaha ba me ce ka bari illa allah sai allah to ai wa sadi la ilaha illa allah la ilaha illa a wannan sai iska kai iska an sai aka ce kai udullah أعوذ بالرحمن فالله شيء لا إله إلا الله كوفا ودمعا
saboda haka musulmi sunan shi musulmi littafi musulmi alqur'an suratul ladina an'amta alaihim hanyar waɗanda kai ni'ima akan su ghayril maghdubi ba wanda kai fushi da su ba alaihim akan su balle ma waladhallina fatattu masu batarwa maluman yahudu da nasara in an ce maluman yahudu da nasara kai baka gane ba sai ka dauka wasu ne daban ga su an gwan waɗannan masu tallafin baka ji jiya aka hado wani abu mai ban dariya aka nuno baba na malam Abubakar Gumi aka nuno dansa sai Gumi na cewa abinda yasa nace ku tsaya a mazhaban Maliki don ku daina rikici rikici shi ne dan ya tsaya ce kar ai tsaya ai rikici to ne kuma nace abinda yasa nace ku tsaya alqur'ani don shine gaskiya wancan mazhaban Annabi Muhammad bai yi ba Annabi Muhammad bai mazhaban Maliki ba Annabi Muhammad ya tsaya mazhaban Maliki Maliki ma bai san Annabi Muhammad ba Annabi Muhammad ma bai san Maliki ba uban Maliki ma da aka ce Annabi ya san shi ƙarya ne ba alqur'ani magana yake labari ne na ƙarya in dai labari ba alqur'ani bane yace na nuna musu alayka ahsanal qasas bima awwana ilayka hadha alqur'an wa in kunta min qablihi la min alghadibin Annabi Muhammad bai san Maliki ba bai san Shafi'i ba bai san Hanbali ba bai san Abu Hanifa ba bai san Auzaqi ba bai san Shafi'i ba manzon Allah ya san mu'minai Allah ya san mu wa ku tsaya mun haɓa mai ka zo ta kadiri Maliki an ya hada da Maliki Majid na ka zauna musulmi a jinsa to me kace saratu ramadan madaniyatu wa ghadi atani wa khamsu wa sabana akwai labarin wata sa da aka yi banar keke Qur'ani zai gwada mana gaskiyar abin sura kuma yana dauke da ayoyi 285 kaga akwai tsawon tafiyar kenan 285 babu wata sura kuma da tafi shi yawan aya kamar haka domin Ali Imran ma 200 ne daga nan kuma sai tafiya kaga kaga akwai min biyar ko me kace akwai me eh isu biyar tas para Musa kaga da kongo ko eh kuma waje dan Adam ko waje gani Allah Isra'u ma qulta li ma qala li shay eh ma qala li shay bismillahir rahmanir rahim alif lam mim alif lam mim kaga harfa guda uku alif abu guda daya lam 30 mim 40 a larabci kace lam ne to 30 za a rubuta idan kace mim ne 40 ne idan kace alif ne daya za a rubuta idan kace sin ne za a rubuta 60 haka za a ga maka harfan kowanne daban-daban idan kace wawu ne to shi da za a rubuta ba idan kace dalil ne hudu za a rubuta ashe kaga dukkan harufan gabaki dayansu lambobi ne sai ce alif lam mim da saurayi alqur'ani don kafira zalika wancan harufa da aka fada ma zalika wancan harufa da aka fada ma shine aka hada aka yi alkitabu qur'ani zalika kitab aka ce wancan littafi domin fahimtar qur'ani karka ce zalikar kitabu wannan littafi qur'ani fahimtar sa da nisa zalikar kitabu shekaru nawa muke ciki muna zikiri muna tsalle muna zikirin mu muna jin dadi mu girai suna jin mu suna zikirin mu muna jin dadi mu girai suna jin dadi eh in ga zo an gwan wanda suke sake har musa da dukkan su muna zikirin mu muna jin dadi mu girai suna jin hausi to mun kiri wanda ba dan dari ga ba mun kiri mai musu yana jin dadi
kaga kullum karatu ganewa ake ganewa ake ganewa ake ganewa ake ganewa ake ranar da Allah ke so ni dai ya fahimtar da ni da garanar da goga ransa ya baci muna nan a cikin lissafin muna gidan su to muna bin shi Yesu nusu gashi ya dubo mai fahimtar karatu gumi ya bin shi da faka kuma su nusu yana da wani karatu na kudi muka je gidan nan ba ma cin kuka nama ake ci sai sai mu taru in yaga an yawa shi a sora go a yanka to gidan gumi kuma sai da kashi ta fatawa in yaga mai Hausa ma da la'aza sai mu je gidan gumi mu sha karatu sai mu dawo sai ce kun dawo mu ce mun dawo to me aka karanta kanka ne ka gaya shi kacce kacce zai da wannan hadisi biji biji zai zo da ayatul qur'ani ba ta tunda ka karanta ranar da Allah ya rufa arziki za mu gane sai mada bukar gumi ya ce Aisha ta yi zina a kan tafsiri ba dai da ba don fara da duniya ka tsaya da ba gumi ne fara da duk malaman duniya ahlus sunna har dan dariqa kowanne dai iska ma daga cikin malaman ya yarda da wani duk tafsirin hadisan duniya sai yarda da wannan iskanci daga kan Buhari Muslim Tirmidhi uban ayatul lahi tuwalidi duka sun yarda da wannan iskanci yana nan a cikin kowanne hadisi sai ya faɗi wannan kalma dogon nan da yanzu yake limancin Sudan Bello Abdullahi sunansa hankalinsa ya tashi ya ja to babba ya biya ya murƙa shi gumi ya zubar da shi aka zo gida ya ja aka kwashe shi aka zubar da shi mu dai muna baya domin mu an fara ganin jan goshinmu to amma ranar da malam ya zo sai ya ce min Usman na ce Allah ya sa malam ya gama da ni ka yarda matan gumi ta yi za ta yi zina na ce ban yarda ba ya ce sai na Annabi Muhammadu ya ce Allah ya sa malam ya gama da ni Allah ya sa malam ya gama da ni ya ce gobe ku zo dole a yi bincike a tashi addini ba za a zo ana magana ban zama Annabi shi kenan Usman bai rayu ya sai haka ta tashi ba sai haka ta tashi ya yi a binciki wannan a ce ba a binciki wannan a ce ba maliki ya ce anya ba za a tashi kiyama ba fasa gika ba dan ko ni ba mu in ya dai wani sun sai su shi har ya ce wanda shi ikon Allah ikon Allah in an je gidan gumi aka fata ya ce a ƙara ilimi dai a ƙara bincike a ƙara aka ce karatun mata ya kamata su bayyana ya ce dai a ƙara bincike ya ce in an ƙara bincike za a gano zama haka ba daɗi to kaga zaman kwata alheri shi yasa ce zalikal kitabu wancan littafi qur'ani dan kwana musulmi a je da kyau ba sai yace la raiba fihi ba shakka a ciki aya ne bile ba zalikal kitabu shi qur'ani can da yake hannunka la raiba fihi babu shakka a ciki to idan aka samu wani wuri aka ce wannan aya ya kore wannan ya tura wannan maganar Allah ya tashi kenan shi qur'ani la raiba fi la shakka fi la jidal fi la jira'a fi babu gaddama kuma yace zalikal kitabu wancan shine litabi wancan shine litabi la raiba fi a cikin qur'ani babu bokonto kudan Qur'ani daga farkon alhamdulillah ko bismillah da muka yi har ya kawo birabin nasi hudan shari'a ne amma da muttaqin ga masu tsoron Allah sai Qur'ani dalla dalla ashe wanda bai tsoron Allah litafin ba nashi ba nashi daga nan zaka bar karatu zalikal kitabu wanda Qur'ani shine litafi la raiba fi babu shakka babu kokonto fi cikin Qur'ani ya hadi qur'ani hudan shari'a gawa lil muttaqina ga masu tsoron Allah to so ai masu tsoron Allah mutibbo allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun yace alifun lam mim ka saurara yace zalikal kitabu wancan shine litafi la raiba fihi babu kokonto a ciki hudan kuma shari'a ne muttaqina bai nemi kai ka gaya masa muttaqina ba ko ya ne ma
yace allazina yu'minuna bil ghaib ma wa'anda suke imani da Allah ba su ganshi ba wa'anda suke imani da aljanna ba su ganshi ba wa'anda suke imani da wuta ba su ganshi ba wa'anda suke imani da ɗan matan aljanna ba su gansu sun yi imani ma aljanu suna nan ba su gansu ba ويقيمون الصلاة صلاة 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 سنة زيد صلاة سنة زيد صلاة وانت باي صلاة كاجب ومن تلك السعدولية كاجب أي وانا أني يا كن سمارا أمين مكة يا كن سمارا غار مكة يا كن سمارا سمارا إبراهيم يا كن سمارا نيني مكة أي من كنا سسرات يا باشي تريجي النجاري يا كما وانيني وانيني كاريني كب ينا صلاة سوينا بجا sallah kawai shi zai tirar da kai kawai baka daga ce ma sadakakum bi sadara hadu suka ce lan nakum min al musallin suka ce ba sa sallah su yan iska ne sallan mata kai san mata kai san mata kai san ko duniya ce dugudugu ko misha don rana kaga baka gane ba je kai sarki kai alwala ka kama sallah وكما سنة كانت تقول إذا جاء نقول الله تفتك إذا نازل كي تيزو كوي أعطي لا تيان إيسا جبال وانتا كنك وسنة ويسا سنة كما هو إلا نابا إنا نم جدو كاكري هو أي دوشي ينيتي كما ناكا شري الذين وعند يبني من سكيبات كتيا بالغيب لدوه بس قال الله بسيح دعوه عنا ويقيمون الصلاة سنة عيد سنة ومما رضاقناهم أبند نجير سنة أبند سنة كلي ينفقون سنة جير وادون عنا جير وادون عنا جير وادون عنا إذا ما دان تابتو دا أبند شأن هلا ما كنت قلت على هذه السلاة تاكاو أبند شأن أجي مانيا مانيا لما شابنا لكي تسيقونا تسابرا تنجيقونا تنجيقونا ميكيو تنجي بميا كأجي شوانت قوادو ما زيك كما بعد بابا نسيبا فوشي كأجي kuma za ka ba kowa ne karka damu da maganan wani ne a'a duk wanda kaga ina da alama ta abin ka ba shi kuma don Allah kai tafiya in yake wani tunan kashe musulmi wallazina yu'minuna bima anzala ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinuna bai tsaya bai ce annabiyina yu'minuna bil ghaib wa nasqa imani da Allah ba tare da sun ganshi wai in muna salatu ba tare da sallah abinda aka zanta su suna ciyar wallazina wa'anna yu'minuna suka imani bima unzila ilayka abinda aka saukar gare ka shine alqur'ani sallah ba gaure
وما أنزل إلى من ذاك سبكم من قبلك كابن كي إنجيلا دا التوراة وبالآخرة كما إن كرشي وهمسو يوجنون سن سكر كرشي أولئك وإن جم أولئك وإن جم أولئك وإن جم على هدى سنة بسكا شريعة من ربهم من ربهم نما هل جنسو وأولئك وإن جم وإن جم هم المفلحون سوء أنت ببارك جنة الذين كفروا سواء عليهم idan da mu'mine a ayar biyar mutakin ayar biyar ya ba su duk wanda ke wannan layi zai tafi aljanna arna kuma da ayar biyu Allah ayar biyu innal ladina kafaru wanda suka ce qur'ani kawai innal ladina kafaru wanda suka hada qur'ani da tijaniya da qadiriya da izala da ahlus sunna sawa'un daidaine alaihim akan su a an zartahun kayi masu gargadi annabi muhammad am lam tunzirhum ko baka yi musu diri ba layu ne na ba za su yadda da alqur'ani shi kadai ba akwai dalili eh akwai hatamallahu allah ya rufe ya cika zuciyar ya rufe shi ala qulubihim bisa zukatansu wa ala sam'ihim da majiyarsu wa ala abfarihim da magannansu ya shawa Allah ya gaba da ka zaki rufe ƴaƴanta haka Allah ya rufe zuciyar makin alqur'ani walahum azabun suna da azaba azim mai girma kaji ayoyi biyu musulmi mu'mini suna da aya biyar kafirai suna da aya biyu munafikai suna da aya 11 wa bidan in ci da kurama ta ce wajen kurama kai yi munafiki da ya ci ce ka ce wani munafiki ne ko ya dafa ƙur'ani ba zai yi daga shi shi ya sa da Allah ya zai ce wa minan nasi cikin mutane man namiji man mace ya kudu akwai mai cewa amanna mun yarda billahi da Allah wa bil yawmil akhir mun yarda a ƙarshen gini za a yi rikici wasu za su tsira Allah ji kai wa ma hum bimu'minina ba masu imani bane da baki ne suke bane aha yo kale wallahu wallazina amanu wa ma yuqaduna illa anfusuhum wa ma yashkurun shi munafiki saboda rikarsa da gogewarsa da Allah ma yake farawa da Allah yake gara yana zuwa nan ana karatu da shi ma ya dade su ne manyan gari su ne masu kaza amma bai yarda ba wai yana yaudara Allah yana yaudara gani yana yaudara ma dan ba ka yake zaune cikin shi wai shi kullun kana gani sai Allah ya ce yuhadiquna la ba suna yaudarar ni ya da Allah sun dauka Allah bai san su ba na kwarai bane wallazina amanu suna yaudara ma masu imani ga su a cikin ku ana harka da su amma ba tare kuke ba Allah ya ce wa ma ya da kuna ba su a yaudara kowa idan an fusamu sai kansu wa ma ya shukuruna ba su ji a cikin jikin su akwai ranan da za su ji shi fa qulubihim maradun fa la dahu wallahu wa la ma'azabun alimun bima kanu yukaththibu Allah ya ce abinda yasa suke yaudaran masu imani suna cikin masu alqur'ani ba ma wai ta gwamnati ke turowa ba a'a shi wannan tayi rara a zuciyarsa shi dai yana tare da ku ne kawai don wata manufa Allah ya ce fi kullu bi cikin zukatansu
marabin ka kariya kuma mallam Ibrahim da ba mallam ka zo na abin da ya fada kuma to yanzu wannan me za a gane a ciki kai jama'a kai jama'a Abdullahi kore ka fita da mallam kore ka gaya masa kaji tine ya ji abu bai madde je ba ke ai Qur'ani daya ne ganewa kuma daban daban ne mauji ba ce ka tsaya ga ganewa dan mu kullun kai ganewa mai kyau ka zo da shi zamu karba yace fi qulubihim cikin zukatansu maradun akwai ciwo akwai ciwo ba za son wani ya gaba fa za ta humullahu Allah ya kara masu maradan cuta abinda ba su so sai su ga yayi gaba abinda suke so sai koma baya wadamun azabu suna da azaba alimin mai radadi bi ma kanu saboda abinda suka kasance yakzibuna na qaryata annabi yukattibuna na qaryata Allah yakzibuna na qaryata annabi yukattibuna na qaryata Allah na raka dai wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun idan Allah ka ce to sulaiman isa lawrasu hadiza garba muna kallon ku ba ku ce yayi fa muna kallon ku haba me za a ga muna game da addini wai za kila da mun an ce musu la tumsidu garbi barna mara fici barna ne bi tarali akan kaza kalu su ce inna ma mu fa a nan wurin fa na hanu musulmu na mu masu gyara ne in dai ka ga mu wurin wani gyara muke kuma sai ku mi ake da zaki ala انهم هم المفسدون ولكن لا يشكرون ina jin gai wuce ina eh bai Qur'ani shi imani da abin da ke gaba da Qur'ani eh bai babu bai babu ba fi bara ba kawaidi ba adali ba buhari ba muslimu ba sabo canji littafin da wannan ba ka zama lafiya ba shi daga alqur'ani littafi ya kare daga Allah abin bauta ya kare daga annabi Muhammad wanda za a yi koyi ya kare daga kaba alqibla ta kare magana ta kare ala ku saurara innahum su munafikai masu kin qur'ani umar go su duna sune mabarnata in dai baka wadata da alqur'ani ba kai munafiki walakin la yashkuruna amma ba su ji a cikin jikin su sai an hadu za a gane dai dai wa idza qila lahum amilu kama amana tazqalu anu kama amana sufaha fa akula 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 banda munafiki wai za kila da mun aka ce musu aminu ku yarda da Allah ku yarda da manzon Allah wa da su da alqur'ani kama amana nasu kama da sauran mumune suke duk mumini ya yarda da Allah ya yarda da annabi Muhammad ya yarda da alqur'ani amma ba ruwansa da maliki da shafi'i da hanbali kalu su ce a anuminu ma yarda kama amana subhanahu kama wanda ba su suba da an ce Allah ya ce shikenan ah to Allah ba haka ne mu da an ce Allah ya ce ai magana ya kare wai ma sai suka kira masu amanna da alqur'ani subhanahu wai mana sa hankali ala Allah ya ce saurara innahum su wa'anda basu wadatu da alqur'ani ba munafikai kuma subhanahu sune wawaye walakin la ya'lamu sirri ba su da ilimin sanin haka wa idza laqad ladina amalu qalu وَإِذَا خَلَوْنَا شَيَاطِينَكَ وَقَالُوا إِنَّا مَعَكُمُ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا إِنْ تَفِيَا جَيْتَ فِيَا أَنْ شِكَمُوتُوا كُوْ جِرِجِنْ رُوَا كُوْ جِرِجِنْ تُدُوا كُوْ أَيْكِنْ هَجِ كُوْ نَعْبُ أَكَرُوا لَكِدَا شوالي أقول هذا القرآن إليك إن كانوا كنوا مشركين أي وعد الناقل يا شكا زابي ديوا a rika ragewa to shi ayyukan sai ya kawo kayan sa ya san da irin ka wa idza la kullu zina amu idan sun gaba da masu imani kalu cewa suke amanna mun yarda wa idza hadau idan sun kebe
إلى شياطينهم زوا بشوغبانين سو كادي سونا شوغبانين سو شيطان شياطينهم شيطانون سو شيطان فكذا شيطان بري دوشي نن إلى شياطينهم أكمل شيء اسمي شياطينهم حالو شو أسوكي إنما أقوم أهوا لكن ده القرآن مسلم أبي ده القرآن ما يا مسلم ده القرآن أخو سو ناوك مسلم ما يكش مسلم أتى القرآن إنما نحن دليل مستحقون ما سمع أرنا إزغرين باشي ما أنني الله يستحق بهم ويمدهم بطغيانهم يا أبوه الله تيرو الله يستحق بهم زي مير مسود إزغرين سو ba kana cikin masu qur'ani kana izgili wa kai mu'mini ne kana masu dariya ba to Allah zai mayar da izgilin kanka nan da can waya mudduhum Allah zai ingiza kayan su tura su fi dugane cikin ketar iyakan su nan da suke yi ah ya amahuna suna dimuwa cikin wuta modibo wala iqallama la tarawa talalata bil ghuli fa barafiqat tisaratuhu wa ma qalu da minto yace ulaika wa'ancan sune allazina sharahu dalalata su suka zabo bata taji ba da kabar qur'ani ka dau wani takarda ka zabe bata ana jefa kuriya wa annabi muhammadu kaje ba mu sheidan kuriya a kaje ba annabi muhammadu alai sai ka zabe kaje ba mu sheidan ulaika allazina sharahu dalala wa'ancan su suka soyo bata bin guda da shari'a to ga qur'ani ka dauko dawali da sauran takaddu ai kai kace ka zabo fata da kanka ka hallaka laika allazina sharahu balala su suka je suka sayo ada bin guda suka bada lafiya suka dauko rashin lafiya amma rabbia tijaratun to kasuwancin su dai ba su jiri ba wa ma kanu mutadin ba su zama kuma kin tsanfu ba ma balagha ma kama talil bat wa qad naram falamma ata'at ma qawluhu dhahaban ta'u li nurikum la jinga wa tarahu fi dhulumatin la yubsirun dan tayyi ulaika allazina sharahu al-balalata bil huda sun bada shari'a sun daubata wato kama al-umma yau ne da suka ba da qur'ani baya sun bashi baya sun jefar da shi bayan baya suka dauki sauran takardu har ma ana ganin mai haddan qur'ani shi wani gaula ne bai san komai ba sai qur'ani da an kalle qur'ani shi kana ce ai gardi irin wannan tambayoyi gargama gardi ai bai san su ba ai bai san abubuwa irin wannan ai abubuwa wannan sai an rasa kokin ilimi shi kuma ka san gardi daga qur'ani na bai san wani abu ba haka dai Allah ya yi su sai dai lokacin jan baki ubanka bai iya ja ba sai dai gardi ubanka salisu bai iya ja ba gardin dai kadai shi zai zo ja baki kai banna Qur'ani ana aika da dun banza da kuka koya mana dama kun tsaya kun koya mana darunci da haddan Qur'ani da yayi ku koya mana tsamar darunci mu iya rubutawa mu iya zagi da darunci mu iya habanci da darunci mu haddace Qur'ani mu fahince shi sama da kasa sai da yayi mana wannan kamakamin Mansur ya ce Abu bai yarda ba a samu canji ya karba a bai karba ba Isa gurgu ya ce ba a yi a Talatu ta ce za a yi kana irin addini ne wannan aka kuma kana irin addini kana addini eh kana addini eh addini da darunci kuka koya mana tsabar darunci domin matsayin darunci matsayin ka iya yarfiyar banci ka iya ibo kai dan arewa shi kuma ibo ya iya Hausa babar bare shi ma ya iya Hausa haka darunci matsayin shi yake ba za ka zama mai addini ba sai ka riga Qur'ani kada dukkan iya larabci baka tare da Qur'ani kai kafiri larabci daban kaman ka iya turanci zaka yi sallah da shi ne to larabci ma kai zaka yi sallah da shi ne sai ka zo Qur'ani mai larabci ko larabci Qur'ani da shi yake sallah da shi saboda haka Qur'ani larabci ne amma larabci ne ke faɗa ka iya magana da larabci ka iya kaza da kaza ai na ga yaku nan aka tara su gali aka kai su Makka da malam Alhaji Sha'ibu na Abba da cikin Qur'ani da layi da magoci na a dai su canji magarajin mulki suna zaune suna jiran alhaji su shigo su kuma an yi layi na gaban na tsaye
eh su ana jira me dai da alhazai babu sai shi ma da sha'ibu gajere ne haka da yazo bakin kofa sai ga an rubuta idifa sai ta am idifa billa tiji a Hassan sai tun fuda kofa sai shi ga shi masha Allah haji zaka ci am asana ga ya amfani da idifa sai ga an rubuta idifa dama bakin kofa zace idifa push then yace a idifa din da jiya eh da dai mu shari'u wannan sai alhaji kowa kowa kuma ashe abu shi na gaban da yake dan gungu ne haka ya tsaya kawai na ro dan gungu za ya tsaya kan to kana sai kan mutan kaji haba darabci da ban yawa koyon darabci zaka karanta bibul na darabci zaka karanta jarida na larabci zaka karanta sirrinka da larabci amma in baka yi aiki da alqur'ani ba ko uwarka ba larabe ubanka ba larabe kai dan wutar gaskiya ne an yi shi ne na musulmi duk duniya baki daya ya ma Allah zai baka wannan takardunka saboda Allah mai magana Allah ya baka qur'ani shi ya san ilimin an ilimin sa ne in zaka shekara dubu ba zaka ƙara gane ilimin sa ba ilimin sa ne eh kuma sannan Allah ya ce ka zo ka bi Buhari ka zo ka bi Muslim ka zo ka bi Tirmidhi ka bi Abu Dawud ka bi Nasa'i kai haba da ma kai dama tunani wa kanka haba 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 ka dubi na Nigeria constitution in an je kotu aka buga idan constitution Nigeria ta ce kaza alƙali bai iya shi ji ba duk ya ce ya duba a can kasar su albiliya a kasar su kwaladu an yi wane ne wata ran a gane an yi wa an gane sai aka ce constitution sakin layi na kaza ga abin da yake ana bika ma alƙali ya duba sakin layi yace yes ko magana ta kaza ba da wuce constitution ba to kai ko musulmi ya aka yi ka wuce qur'ani ba da kalmo dan banza wannan ma shashashu ne ba suka hadu suka rubuta su tallafi ne kowa ya fadi basirar sa ne yayi kuma kullun ana kan yara idan aka ga inda jirgin ruwa ba zai shige ba sai a cakar shi wannan layi jirgin ruwa ba zai wuce da mai ba za a kashe shi Allah jafana kashe shi ya hana jirgin ruwa wucewa za a dauke shi to amma Qur'ani har yau ba amendment ai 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 kuma ka dubi masu ilimi akwai masu ilimi mai zurfi sosai suna da yara da manya waɗanda za su iya kirkatin abubuwa su ƙago abubuwa amma Qur'ani ya buwaye su ya buwaye kamar malam Aliyu na Bauchi Allah ya ji karsa da na ga littafin sa kawai shi Allah mai kyauta ne tun Bauchi na ga littafin sa yadda ya rubuta larabci na tarihin sarakuna har iwa da waye irin waɗannan mala'iku na ce a'a amma in sun zo Qur'ani sai dai haka nan gani a nan za ka bai shi in ka ji ka tsira in ka ji ka ci ciki mai kace motin kuna wa mamala ko ba ka ba tare la da to anara falam ba ata atiba haulahu qaba allah li nurikum allahu akbar wa taraka kin waɗanda suka ki Qur'ani munafikan jiya da na yau da waɗanda za su zo shi yasa ce ma ba ruhu kwatan kwacin su kamar bali kamar wani mutum ne allazi wanda istau ada ya hura naran wata wuta istau ada ya hura naran wuta kamar ana sanyi kaga mutum ya hura wuta da itaciya gumagumai da waye da san itacen kirya yana jin dimin sa idan ya ji wani buhu sai kara sai ga haske daga nesa ya leka to ana ce shege maciji ne sabi ta sana daji kawai sai a je tsakiyar daji ta hudu tsakiyar daji baka san gabas din ba baka san yamma ba baka san kudu ba tsakiya sai a ce nan yayi kawai sai a ce a yayi to a taro ita a taro ita a hada wuta shikenan to ku za ku kwanta kusa da wuta kuna kara mu wani gefe shi ba gefen duhu ne shahidan lahu in a gefe ya ne in a ji wani wata ce a kunna wuta a kunna a yi luda a leka a leka a shashi ba komiti wata sai kwanta kowa da mashin shi da addansa da kibiyarsa da ɗanwukansa ana kwance tsakiyar daji in banda mutumin daji wa ke yin haka
sai mutumin daji to shine Allah ya misalin irin hura wutar da mutumin daji yake yi jami ka san baka taka doka soje yakin diyafa au ya waka diba ba ni biyan binni da yawa ba in kaga ɗan binni kuma to suna angon ɗan ta a irin tudun wada su ake dauka zuwa soja amma ɗan binni da yana kai na haka salamu alaikum a wani da ya zo gab-gab ce sai ya ce a to ai ni ka kwana kai na ce a to sai soje aka ka tani ba su eh amma kana tafiya kamar an buge duwa wanka da a dauke ka ka je ka mutane da lada nan aka dibi kawun wani yana nan ya je mu kudi ya ga kan gadan mu kudi an sa bindigoyi ana jiran jirgin sama ya zo na kasa anyamuri a kudi sai ga kawai jire da ya zo da mutane a duk sojoji ne sun tsaye ya ce a ya zo da dayuko daga tabba ga dayusa kana ci lokaci haba ai dawowar gida ya aka ce ya ibrahim ya ce to zai yiwuwa ba zai yiwuwa in dai akwai layar mata ba layar tawayewa wuta shi da kansa yake gabe shi ayi na bar zuwa sojo ba zan ciwo soja ai sai namiji ba kawai ko ba daidai ba ne yara ya ma daga zuwa soja daga wace lagos soja ni ma na je za a ɗauke ni aka ce na yi guntu ne guntu to ai lokacin baka je sojan ma abin kunya zuwa yanki kawai ake zuwa ke kuma ko ka mutu sa aljanna kuma aljanna wanda ya karyata Allah ya sa malai muna zuwa ka ji aishe ne karatu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana atina min dunyaya hasanatan wa fil akhirati hasanatan وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا ربنا إنك من تدخل النار فقد خذيته وما للظالمين من أنصير ربنا افرق أن لا عذاب جهنم إن عذاب ما كان غراما